ka sake ninka shi sautitir ya zam salati ga shugaba kamar bayanin ka mustatir ka ƙara sau masa cika da kama da kai wa zatin ka mai wutar Allah da sigarsa sai ka sami nisan masoyinka na yi wusuli sahibul husni wal jamali ka sa salatin ya zama kamar sufar mutum ba ta gaibu ba kulla alaka da mu da shi kullum ya zo ba zaton mu ba da ya iso sai ya ce da ni mai ambato ka ga shugaba ya rabu dan wanzuwar da kai cikinsa kai mana mafi dalili Allah salatin ya mamaye jiki da ruhin mu ko ina mu samu karfin kadaituwa cikin tajallin samadana dukan jalala ta kwaljini ya janya karfin ta'atina a ɗauke rauni da fargaba muga abin san ya wakili sahibul husni wal jamali da fara sanyin da ke zuwa ya fara zo mana a hankali a take hasken da ke zuba ya dinga sauka mu haikali ilahu kamshin ya bulbulo ya yi tafe shi sa janjali kada mu gane alam ta kun tarahu kafin mu fara kauli shi kwa yake to da murmushi mafi cikar kyau abin yabo mu ga washiriyar tana fita cikin haƙora tana rabo tana tafe shi na walgiya wani ruwan gwal mafi zubo kafin ya zauna ya ɗan tsaya mu gan shi sambal cikin kamali sahibul husni wal jamali
cikin jamali. Jamilu ka girmi shafa mai a fuska ko tattarar jiki, safarnin kala kulwara a goge kullum maɗaukaki.